Masu kallon mu barkanku da warhaka, barkanku da jimurin kallon mu a wannan lokaci. A yau kuna tare da shahararren mai maganin gargajiyan nan Alhaji Abdulsalam Shukurulillah, sarkin jijiya, wanda Hausawa ke cewa murucin kan dutse bai fito ba sai da ya shirya. Alhaji Abdulsalam dai ba bako bane a fannin sanin cututtuka waɗanda suke damun mutane maza da mata na zamani. Haka kuma shi ba baya bane wajen sanin magunguna waɗanda suke kashe ƙwayoyin cututtuka da suke ɓuya a sassa na jikin mutum. Alhaji Abdulsalam Shukurulillah sarkin jijiya yana da ofishinsa a Tawa ƙasar Nijar kusa da bankin Bisiyawo. Haka kuma yana da ofishinsa a cikin jihar Sokoto da ke ƙasar Najeriya, gidan dare kusa da Runabout. Haka kuma za ku iya ɗaukar lambarsa kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Kuna da dama ku kirawo shi kai tsaye ko kuma ku yi magana da shi ta saƙon WhatsApp domin neman wasu shawarwari akan irin abubuwan da suke damunku. Daɗewarsa a cikin sana'ar maganin gargajiya ya sa ya samu sirrika iri daban-daban, musamman na irin matsalolin da suka shafi jijiya. Don haka ne ma yasa ake masa laƙabi da sarkin jijiya. Ya ce dukkanin jikin mutum jijiya ne, tun daga ƙafa, hannuwa, ƙafafuwa har izuwa ƙwaƙwalwa. Idan jijiya ɗaya ta samu matsala a jikin mutum ya samu matsala baki ɗaya. Mutanen da suka kasance da ƙuruciyarsu ba sa iya tafiya sai da sanda, ko ba sa iya tafiya mai nisa sai sun zauna sun huta, ko kuma waɗansu mutanen za ga saboda ƙiba ba sa iya tashi sai sun dafa wani abu, ko kuma kaga mutum ya rankwafa da ƙarancin shekaru baya iya tafiya a miƙe. Matsalar jijiya ce take sawa mutum ya zama cewa yana tafiya takalmin sai dinga cirewa ba tare da ya sani ba, ko kuma ya kasance mutum baya iya ɗaukan abu mai nauyi da hannunsa. Matsalar jijiya takan iya sa ɗa namiji ya kasance ba shi da ƙarfi ko kuzari, musamman wajen fuskantar iyali, ba zai iya sauke haƙƙin da ya rataya a wuyan shi ba, ko kuma ya kasance mutuncin ɗa namiji ya dinga raguwa, yana motsewa yana komawa ciki. Alhaji Abdulsalam Shukurulillah sarkin jijiya ce bayan wannan akwai waɗanda suke fama da matsalar zafin fitsari. Idan sun zo fitsari suna jin zafi, wani lokaci yakan iya zuwa da jini, ko kuma idan ka gama fitsari ya dinga raguwa a cikin mararka, ko bayan ka gama wani abu ya dinga biyo bayan fitsarinka kamar zare kamar koko. Ya ce wannan matsala ce ita ma mai zaman kanta, wadda ita ce take tsinka sinadarin ɗa namiji ko kuma ta kashe ƙwayoyi, ya kasance mutum ya yi aure tsawon lokaci ba tare da ya sami ƙaruwa ko rabo ba. Mata sukan iya ɗaukar wannan matsala a jikin namiji, namiji ma yana iya ɗauka a jikin mata, wanda idan mace ta samu wannan matsala shine takan kasance tana shan wahala a lokacin zuwan bakonta. Al'adarta ta dinga zuwa da matsala, tana zuwa tana yi mata wasa, tana ɗaukewa tana dawowa, ko kuma al'adar ta dinga zuwa baƙiƙirin, tana zuwa guda-guda, mararta ta dinga yi mata ciwo mai tsanani. Sau da yawa suka rika ji ma wani abu yana musu yawo a cikinsu kamar dutse daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Haka ita ma a gurin mace daɗewar wannan cuta ba tare da an ɗauki mataki a lokacin da ya kamata ba yakan sa mace zama cewa ba ta samun haihuwa, ko kuma idan ta samu ciki ya dinga yawan lalacewa, ko kuma waɗanda idan sun haihu za su ɗauki shekara da shekaru ba tare da sun sake haihuwa ba. Alhaji Abdulsalam Shukurulillah sarkin jijiya ya ce Allah ne yake ba da haihuwa ba mutum ba, amma akwai ƙwayoyin cututtuka waɗanda tasirinsu yana sawa mace ta yi aure ta ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da ta samu rabo ba. Don haka duk masu fama da irin wannan larura, ku ɗauki wayarmu a jikin akwatin talabijin ɗinku, ku kira mu kai tsaye. Da izinin Allah mun tanadi magunguna waɗanda za su taimaka muku wajen samun waraka daga irin waɗannan matsaloli da suke damu. Ku yi tawakkali ga Allah, kada ku yi tunanin cewar kun je can kun daɗe da cuta ba ku samu waraka ba muna cika baki ko alfahari ba, amma Allah ya sanar da mu irin itatuwa, sassaƙe da soyoyi waɗanda idan kun yi amfani da su, in Allah ya so ya da za ku gode wa Allah kuma za ku gode mana. Baya ga haka ya ce akwai mutanen da suke fama da ɗan kanoma, ma'ana basir, waɗanda idan sun zo yin bayan gida suna shan wahala, za ka ga duburarsu tana tsatsagewa, wani lokaci ma har da jini, ko mutumin da ya kasance baya iya riƙe alwala yana yawan hutu, idan ka ci abinci baya saurin narkewa a cikinka, ko kuma mutumin da yake yawan shiga banɗaki akai-akai, idan mutum yana bayan gari za ka riƙa ji kamar an kunna inji. Wannan ma matsala ce da take kassara lafiyar ɗa namiji wajen rage ƙarfi ko rashin samun gamsuwa a yayin mu'amalar aure. Matsalar basir tana da yawa, akwai basir ɗin da yake fitowa wanda yake zama
mai tsiro. Wannan yana iya hana mutum sa wando, yana iya hana mutum tafiya. Idan ka samu matsalar basir ta ƙarfi a jikinka, takan iya sa mutum a rika tunanin cewa ko kamar jinni ne ma da shi. Allah ya sauke. Alhaji Abdulsalam Shukurulillah sarkin jijiya ya shirya da magunguna. Ku ɗauki lambar wayarsa a jikin akwatin talabijin ɗinku domin ku kirawo shi kai tsaye ko kuma ku yi magana da shi ta saƙon WhatsApp. Insha Allahu za a samu waraka. Nagode. Sai kun zo.